Ribar duniya rayuwa ta yi kyau a ƙarshenta. Burin ɗan adam abadan ba za ya ƙare ba. Na samu wacce nake so ta zamo matata. Ku taya ni da murna dangina na yau dace. Na samu wanda nake so ya zama mijina. Ku taya ni da murna dangina na yau dace. Ta gani ma ko ga mutum ko kaji dabbobi ma, ko a gari ko daji za ta bi nan ma. Babu jira babu shiri za ta shige ma. Gashi nan na kamu zuciya ta damu, inda so samu ne a yau a daura mana aure. Ni ma na yarda kowa ya shaida, kaina na bada wanka daura mana aure. Ba laifi in na zauce, yarinyar kyakkyawa ce. Da gani kun san na dace, yau na ci gari. Kar ku hana sai na fado, akwai ta da kyau ko ba ado. Ko na so sai na farfado, in kin zo kusa da ni. A san ki ina da zurfi, kina ƙara mini ƙarfi. Ki yafa min mayafin ki, jikina ya ɗau sanyi. Marhaba bi kalale, ba ne maka kwalle. Ka zam shalele, gona kai ne ɗan lele. Na kulle idanuna amma baya hana ni ganinki. Kina a cikin raina, hannu baya zuwa ya taɓo ki. Da sanki nake kwana, a tara a kirjina. Ko kin sa layar zana, sai na ganki idanuna. Ka zamo angona, babban burina. In ga dangina gana karan ɗaurin aure. Na samu wacce nake so ta zamo matata. Ku taya ni da murna dangina na yau dace. Na samu wanda nake so ya zama mijina. Ku taya ni da murna dangina na yau dace.
burin duniya su sami gida su hau mota. Burin ɗan adam baya kasancewa da kankanta. Ribar duniya in Allah ya nufa ka same ta, yadda za ka ɗauke ta ka za ta danganta. Duniya da kayanta ba su zamo dindindin ba. Yaya, kun dubo? Oga mun samu cikakken bayani akan wannan yarinyar. Yarinyar wani malami ne mai suna Malam Umar da ke zama a unguwar tsohon Kinkinau. Ba zan gane kwatancen da kake min bayani saboda ba shiga irin wannan lokon nake. Oga ka tura mu kai sako gidan mu. No. Wannan sakon da kaina ya kamata a ce na je na kai ba wanda zan iya tura wani bane. Oga zan so ka bani dama amma wannan binciken da kaina. Wannan abun da nake so mai matukar muhimmanci da kaina ya kamata in je, bai kamata in tura da sako ba. Abin da zamu yi mu je ka nuna min gidan da kanka yanzu. In ya so zan samu lokaci in tafi ni kadai. Okay sir. Diyan da riga za ta maka ado ba za ta kai fatar jikinka ba. Ko me hakan yake nufi? Ina son Ibrahim amma talauci ya yi katanga tsakanina da shi. Haba Murjanatu, yanzu akwai wani jin daɗin da ya wuce soyayyar da kuke ginawa? Ko dai Sam Ibrahim ke so ba Ibrahim ba? A'a, ba haka nake nufi ba. Ina son Ibrahim kuma ina son jin daɗi na. Kiga ko wayar kirki bani da shi. Ya min alƙawarin waya sati 2 har yanzu bai kawo mini wayan ba. Ke dai ki ba a hankali. Malam. Barka da lafiya kan. Alhamdulillah. Mutanen gida. Alhamdulillah. Abin mamaki yau Saddauna a makaranta ta. Akaramaka Allah ba abin mamaki bane, abu ne mai matukar muhimmanci ya kawo ni gidanka. Shi yasa na taho da kaina dan ba abin da zan iya aikan wani bane. Akwai wata yarinya da na gani a gidanka kuma ina tsammanin yarka ce. Murjana take da. Ai ita kenan ya ta kwaya da na haifa. To alhamdulillah ta kwana gidan sauki kenan. To dama wato ina so a bani dama in fara neman auren ta malam. Kamar ban fahimce ka ba. Abin da na faɗa dai shi zan maimaita malam. Abin da nake nufi a nan shine a bani izini in fara neman auren ta. Idan ta yaba da hankalina ko kuma ta so ni, ina gani kamar zan iya aurenta. To ranka daɗe, kafin an samu ka akwai wani gwadabe na shari'a wanda shari'a ta ɗora min koko ke wajibi akan dukkan wani mai ɗaya idan budurwa ce ya tuntuɓe ta cikin wanda zai aura mata. To ni ma kan wannan gwadaben zan bi.
idan Allah ya sa na tuntuɓi Murjanatu ta ga cewa tana da wanda take so za ta aura cikin zuciyarta, to Allah ya taimake ka, za ka ji shiru. Idan kuma aka samu babu ta tsaye da kowa ba, to Allah ya taimake ka sai ka fito sai da kai. To Allah ya sa ina da rabo. Daɗina da duniya zamiya kamar kubiya ba ta gane magiya. Jami'an da duniya tafi sanni duniya karki sami hajijiya. Zurfin da ita ya fi gaba dubu haƙar rijiya. Saurayin ki duniya. Malam lafiya? Na ga kamar kana tunani ne. Wai kun tashi daga makarantar ne? Mun tashi daga karatu. Wani gagarumin al'amari ne ya same mu. Abinda sai dai mu ji labarinsa ina nesa da mu. Yanzu nan ya zo ya same mu muna karatu. Wai alfarma yake nema a wajena. Alfarma? Wane ne shi? Saddauna. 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 Tabbijan. Halan ya zo ka mashi addu'a ne. Ba addu'a yazo nema wajena ba. Zuwa iya har makaranta ta inda nake yin karatu ya tsuguna wai yana neman izinin in bashi Murjanatu aure. Wace Murjanatu? To wace Murjanatu muke da ita in ba Murjanatu ta mu da kika sani ba. Wannan al'amari yayi mutukar bani mamaki. In ba dan a ce zargi babu kyau ba, to da sai mu iya cewa ko akwai wata manufa a cikin zuwan su gobe gida. Murjanatu, yaya kike jina a cikin zuciyarki? Kaf kowa sani ina son ka a cikin zuciyana fiye da tunaninka. Sai dai matsala guda ɗaya. Yaushe za ka aiko ai maganan aure na da kai? Don na ƙosa in ganni tare da kai a matsayin mata da miji. Gaskiya kika faɗi Murjanatu. Ni kaina da maganar nake kwana da ita nake tashi. Amma ina son ki kwantar da hankalinki. In Allah ya so ya yarda, ƙarshen wannan watan za a turo neman aurenki. Kar ka sa in fara raba goron albishi.
duniya da kayanta ba su zamo dindindin ba, san zuciya shi ko in an samu maimako har aka ba shi duka iko aka zubar da dattako. Duk mai so yana dako, duk da soyayya tayo danko, tagwai bai biɗar tanko ko a garzaya cikin sako. Mai so zai je biko in zuciya tana dako.